Ha? Hadiza ina zaki je? Ya za a yi a ce duk masu magungunan da ke garin nan a ce ya rasa inda zai je a bashi magani to ni na gaji shi yasa zan iyaye. Ki hakuri dan Allah ki hakuri ki koma. Insha Allah Allah ba zai hana yanda za a. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Aboki Ma ya iro. barka dai. Lafiya kala jama'a. Lafiya kalau wallahi. Wani biya ga ku a ranar ga kuma kai da mata babban yaya kuna. Wallahi abin da yake faruwa yayana ne ta kawo mai korafi akan cewa wajen sada zumunta ne suke samun matsala da shi. Kai da a cikin gari ka san ban dade da dawowa Kaduna ba. Kai da a cikin gari in akwai yanda za a yi dai abokina a dan duba mana da Allah. To na malam Iro. Ina In dai wannan matsala ne, wai ba ku da labarin Dr. Abubakar mai godiya? Wanda ya shahara duk faɗin duniyar na ba'in da baya aika da magani? In dai wajen taimakon al'umma ne, ya ɗauki namba ɗaya an ba shi lambar yabo wajen al'umma. So duk wata cuta da ke damun ɗan adam idan ka daure ka ziyarci ofis ɗin Dr. Abubakar mai godiya, za a samu waraka da yadda Allah take. To Dr. Abubakar mai godiya ya shahara wajen taimakawa al'umma wajen cutuka iri-iri daban-daban. Duk wata cuta da ke jikin ɗan adam idan kuka ziyarci ofisin da ta Abubakar mai godiya za a samu warakarta. Ina masu cewa sun gwada magunguna da dama sun kasa ganewa. So su zaure su ziyarci da ta Abubakar mai godiya. Ka faɗa min adireshin wurin da inda zan je in samu wannan magunguna. Ai yana nan tidin nufa. Adres ɗinsa AK6 New Bid Road opposite Tawakkaltu masallacin Yarabawa kan titin zuwa kasuwar Bari. Zai ma check-up za a duba me yake damun ka? Za a baka maganin da ya dace daidai da kai. Idan kuma ka kira shi a waya kana nesa ne, zai ma tambayoyin da ya kamata zai gane matsalar da yake damun ka. So za a samu waraka. Sakamakon irin masu cewa sun gwada magunguna bai ba. So duk wanda ya je muna da yakin cewa zai mai godiya kuma zai sa albarka. Oke to jirara Allah abokina. Shin ina so in gane yana bada maganin ƙwalsa? Kash! Ba ulsa ba, ina masu ciwon secret ake cewa court ko kuma ce HIV cuta mai kai garkuwar jiki ko kuma ce ciwo da ba a iya gane maganinsa paralyze. So in ma akwai masu irin yan ma ce mai ake ce musu masu kambun baka to ya daure ya je. Insha Allah. In dai magani ta lalura ɗan adam to an samu waraka. To ku ziyarce ofis ɗin Dr. Abubakar mai godiya zai taimaka muku wajen wannan magunguna ba ulsa ba ko da gadanta aka yi ulsa. So za a samu waraka. To aiko insha Allah na gode samin namban wayanka. To shikenan. Ai dan Allah ki yi hakuri ki kuma. Wannan shine namba. Dakata minti ɗin ki yi hakuri. In Allah ya so ya yarda Allah ba zai rasa yanda za a yi ba. Amma ki yi hakuri ni na san akwai hanyoyin da zan bi amma ki koma ki shiga. In ko Allah da ni da kai na zan je. Insha Allah dan ka sa an ce zuwa da kai yafi aiki. Wannan haƙuri. To insha Allah matan ya yi hakuri ya Allah ki koma. To shikenan ba matsala. Insha Allah. Zan koma saboda dalilin ka da dalilin abokinka amma ina fatan ku cika alƙawari. Insha Allah za a cika. Ku cika alƙawari. Insha Allah za a cika. To shikenan. Yanzu nan ma za mu je. Insha Allah ba za a rasa yanda za a yi ba mu je kawai. To ba matsala.